A lecture da ta wuce mun tattauna akan data structures nan guda 6 da muka nuna su a screen, muka yi bayanin kowanne filla-filla yadda mutane za su fahimci bayanin da kuma yadda suke aiki a taƙaice. To a wannan karon kuma za mu yi su ne a aikace kamar yadda muka alƙawarta a baya. Za mu ƙara tunawa data structures ne ga su nan kamar yadda muke gani akan screen. Akwai vectors, akwai arrays, akwai matrix, akwai data frame, akwai list, akwai kuma factors. Kuma duka mun ga bayanin su a taƙaice. To yanzu ga mu a cikin RStudio environment ɗinmu, kuma zan so kowa ya buɗe nasa RStudio ɗin don a riƙa bibiyar course ɗin. Idan kuma aka tashi bibiya, a daure a riƙa typing ɗin code ɗin. Duk abin da aka rubuta, ka yi pause, ka yi typing ɗin irin abin da ka gani akan screen, ka jarraba a taka kwamfutar, ka ga yadda yake aiki. To za mu fara da vector. Kamar yadda na faɗa a baya, already muna da code ɗinmu gaba ɗaya na wannan course ɗin tun daga farko har ƙarshen sa a rubuce. Kuma na riga na sa su a nan, don haka ni zan riƙa bibiya da nawa ina bayani, ko kuma masu bibiyar sai ku riƙa rubutawa akan screen ɗinku kamar yadda yake a nan, kuma mu riƙa executing muna gani. Mun ɗauki vector a nan ma da farko. Idan akwai abin da mutum ya manta a na baya, lecture baya da muka yi lecture ta 12, to mutum ya koma baya ya ƙara saurarar bayanan kowane daga cikinsu. To a baya mun yi bayanin cewa vector shi kawai items ne, ko nambobi ko characters ko sunaye ko kalmomi da za su zama a jere. To me yasa ake buƙatar vector ɗin kansa? Yanzu misali, idan wannan V1 ɗin na ce student, a cikin student ɗin nan sai na jera sunayen mutane da yawa wanda dukansu ɗalibai ne. Duk lokacin da zan yi manipulating ɗin student ko na yi bayani akan wata data da take da alaƙa da su, daga na zo na ce student, data wannan vector zai kira dukansu ne gaba ɗaya. Akwai misali zan ba mu yanzu nan na yadda vector yake, kuma at the same time zai zama misali ne kuma na list, yadda list yake aiki. To yanzu kafin mu je gaba, wannan misalin kun ga mun ce misalai guda 1, 2, 3. Dama a baya idan ba ku manta ba, mun ce kowane data structure za mu kawo masa misalai ƙwaya 3 a ƙarƙashinsa. To yanzu ga misali na numeric vector, ga misali na character vector, ga kuma misali na logical vector. Ina ƙara tuna mana abin da muka yi a baya cewa dole vector guda ya zama data abin da yake cikinsa duka na data type iri ɗaya ne. Kamar yadda wannan ya zama na logical values, haka wannan ya zama na character values, haka wannan ya zama na number values. Ba za ka iya haɗa lemo ayaba sai kuma ka ɗauko wannan 30 ɗin ka sa, sai ka sa kankana, ba zai yi ronin maka ba. Yanzu misali, mun ɗauki wannan vector ɗin na farko. Idan na zo zan yi running ɗinsa, ko na zo gabansa in danna run a nan, ko kuma in danna control da enter akan screen ɗina. To yanzu za mu yi running ɗin wannan vector 1 ɗin. Idan muka yi running ɗin vector 1, yanzu ya shiga cikin memory na RStudio ɗinmu. Kun gan shi ya faɗo a nan cikin console, ya nuna kansa. Bari mu da rage girman console kaɗan, saboda mu samu mu ga code ɗinmu da yawa. To yanzu ya faɗo nan, wannan yake nuna cewa duk lokacin da muka kira shi to zai bayyana kansa. Yanzu ga vector 2 mun yi running, shi ma zai faɗo kamar yadda wancan ya shiga. Ga vector 3 shi ma in mun yi running duka zai faɗo. Kuma kowanne a cikinsu, kun san idan muna so mu ga yadda suke aiki shine sai mu yi print. Print, da kan wannan print ɗin ya riga highlighting ɗin kansa, in ka danna shift zai zo ya buɗe maka bracket. To wanne muke so? Muna so mu yi printing ɗin V1. To sai na sa V1.
sai na fita daga bracket sai na yi running ɗinsa da control da enter ko kuma da na. To kun ga yadda v1 ya kasance mana. Print v1 gashi ya bamu 10, 20, 30. Zuwa gaba za mu ƙara gane ma'anar vector ɗin nan sosai. Haka yanzu bari mu kwafi wannan mai pasting a ƙasa, ba sai mun sake rubuta printing ba. Ba sai mun sake ba. Sai mu zo nan mu ce v2. Mu zo nan mu ce v3. Bari mu yi running ɗin v1 da v2 da v3 gaba ɗayansu a take. Kun ga wannan ya fitar da su a yadda suke ba tare da ya nuna wani bambancin komai ba. To wannan misali kenan a takaice a gurguje na numeric vector da kuma character vector da kuma logical vector. To bari mu dawo mu ƙara bayani a aikace yanda in ta kama za ka ɗabbaka vector, kuma na tabbata za ku ga amfaninsa. A kwanan nan ibtila'in ambaliya ya faɗa wa garin Mokwa a jihar Niger, wanda kuma aka samu hasarar rayuka da hasarar abubuwa, kayayyaki da ɓace-ɓacen mutane wanda ba san inda suke ba. Lokacin da wannan abin ya faru, akwai wani team da muka yi aiki da su, wanda abin da suke so a yi shine ana so a haɗa, a tara detail, a tara bayanai ingantattu na abubuwan da suka faru, na hasarorin da aka yi da ya shafi mutane, rayuwa, da ya shafi jime-jimen ciwo, da ya shafi hasarar properties da sauransu. To lokacin da ake ƙoƙarin haɗa wannan data ɗin, sai na yi building ɗin wani system na R. Idan kuka duba a saman nan, bayan wannan course ɗinmu na beginner, sunan course ɗinmu na beginner to intermediate, ga kuma wani tab na Mokwa flood update. Idan muka yi clicking ɗinsa, za mu ga wa'innan. Na sa system ɗin ya yi scrapping, ya je ya ta farautar duk wata data da ta shafi fatalities, mace-mace, injuries, jiye-jiyen ciwo ko jime-jime, da missing, yadda mutane suka ɓata, da displaced, wadda suka rasa mahallansu, da kuma abin da ya shafi hasarar da aka yi wacce ta shafi properties, abin da ya shafi gine-gine na gidajen mutane da gine-gine na asibitoci da makamantan haka. Sai na yi grouping wannan fatalities ɗin, sai na yi creating ɗin vector. Kun ga vector ana? Kun ga vector ana? Bari mu ɗan ja wannan don ku ƙara ganin saura. Kun ga a nan sai aka yi wata dabara. Sai aka ce wa system ɗin ya nemo keyword na abin da ya shafi garin Mokwa, da abin da ya shafi flood, da kuma abin da ya shafi wasu keɓantaccen keyword da muka bashi, da kuma wasu agencies na gwamnati da muka san suna fitar da labarai ingantaccu kamar nema da sema. To duk abin da suka buga a intanet, da kuma duk abin da wata jarida ta buga a Najeriya, ko ta Najeriya ko ta ƙasar waje, wanda a ciki yana da alaƙa da wannan ambaliyar, kuma a cikin kalmomin akwai killed, akwai dead, akwai died, akwai fatality, fatalities, death, corpse, da bodies. To in ya samo su, ya tara su a cikin group ɗin fatalities, sannan kuma ya lissafa mana su nawa ne. Haka duk abin da suka shafi injuries, su ma ga kalmomin da inda ya sami irinsu, to ana nufin injury ne, sai haɗa mana. Ga duk sanda aka rasa mutum, not found, unaccounted for, missing, to ya haɗa mana su a matsayin missing, mutumin da ya ɓata. Ga kuma mutanen da suka bar mahallansu, ko relocated, ko evacuated, ko displaced, ya haɗa mana su a cikin displaced, mutanen da suka bar mahallansu. Wannan kuma su muka bashi, wanda zai haɗa mana a matsayin properties ɗin da abin ya shafa. Wannan kun ga misalin vectors ne daban-daban. To wani abu da kuma nake so a ƙara gani a nan shine, shi wannan vectors ɗin gaba ɗayansu guda 1, 2, 3, 4, 5. To in kun lura kuma dukkansu a cikin list suke. In kun tuna bayaninmu na baya, mun yi bayanin cewa list yakan ɗauki vectors, yakan ɗauki wasu matrices, yakan ɗauki ma wasu list ɗin yakan ɗauki kusan
abubuwa da dama. To kun ga yanzu anan mun samu practical misali na abin da ya shafi vector ɗin da kuma abin da ya shafi list. To kar ku ga muna ta printing ɗin v1 v2 ku ɗauka dole sai v1 v2 kun ga za mu iya sa masa kowane suna kamar yadda muka faɗa muka maimaita a baya. Sannan kuma kullum idan mutum yana koyon abu to ya kamata a riƙa nuna masa cewa wannan abun fa ga inda zai iya yin amfani. Wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai. To yanzu za mu koma kan R ɗinmu. Yanzu mun gama misalai na vector sai kuma misali na matrix. To a matrix dama ba bayanin yanzu yadda suke zami ba tunda mun riga mun yi a baya. To shi matrix yanzu muka ɗauka M1 yana da matrix na lambobi guda 6 wadda kuma aka jera su daga a cikin row 2 da kuma column guda 3. Kun ga wannan n row ɗin number of row ne, n col number of column ne. Sannan wannan shi kuma na ƙasa matrix ne wanda shi na row ne kawai. Sannan kuma ga matrix na logical matrix. To yanzu za mu ɗauki dukkansu da numeric matrix da kuma matrix na row kawai da kuma logical matrix. To yanzu tun da haka ne bari mu yi highlighting ɗinsu baki ɗaya. In muka yi highlighting ɗinsu baki ɗaya sai mu yi running ɗinsu a tare tun da mun riga mun ga yadda abin yake. To yanzu da muka yi running ɗinsu a tare kun ga duka ya shiga ba tare da error ba. To yanzu bari mu ɗauko waɗannan printing guda 3 mu kwafo su sai mu zo nan ƙasan matrix sai su ma mu yi printing ɗinsu mu ga ya za su kasance a aikace idan mun fitar da su. To yanzu wannan v1 v2 v3 ɗin za mu yi replacing m1 m2 m3. To yanzu bari mu gwada printing ɗin waɗannan guda 3 dukansu su ma a tare maimakon mu riƙa yi da ɗaɗɗaya. To idan muka yi running a tare za mu gani. Kun ga yanzu ga M1 matrix 1 kowane za ku ga yadda yake appearing. A nan mun ce matrix ne wanda zai gina kansa akan nambobi daga 1 zuwa 6. Kuma kun ga idan kuka dawo nan za ku ga 1 2 3 4 5 6. Sannan shi matrix ɗin wannan nambobi 1 zuwa 6 za su zama cikin row guda 2 wato layuka guda 2 kenan wanda shi ne wannan 1 2. Sannan kuma zai zama yana da columns guda 3 kamar yadda muka gani ga columns nan guda 3. Kun ga waɗannan columns ɗin guda 3 da yake ba su da suna to kawai sai suka ba kansu lambobi. Haka ma rows da yake ba su da suna sai suka ba kansu lambobi. Zuwa gaba za mu shigo inda za a iya ba da headings kuma da amfanin kowanne daga cikinsu. To haka in ka duba matrix na biyu M2 shi kuma nambobi ne da 10, 20, 30 da 40. Sai aka ce sa su a cikin row guda 2 kawai. To da ka ce row guda 2 tunda su 4 ne ba ma sai ka ce column guda 2 ba ga su nan. To amma bambancinsa shine shi matrix ne da yake tafiya akan row. Tunda akan row ya ginu ba akan row da column ba. Kun ga yanzu wannan na farkon idan kuka duba nambobi ne 1 to 6 amma lissafin su sai bai ɗaya a gefen ɗaya ba sai zama ɗaya akan ɗaya. Saboda by default matrix yana tafiya ne bisa columns. Amma wannan da yake an riga an yi indicating cewa ya tafi by row. By row is equal to true. Wannan shine yake nuna cewa ana so ya tafi by row. In ka ce by row is equal to false ko kuma simply ka cire by row gaba ɗaya a ciki to zai zama yana tafiya ne by column. To saboda haka tunda an ce ya tafi by row sai zama 10, 20, 30, 40 sai zama suna jere. 10, 20, 30 sai kuma 40. Ba kamar yadda wancan yake ba. To haka
idan muka ɗauki na uku, shi ma tunda ba a ce masa ya tafi by row ba, an ce masa kawai ya yi row guda biyu. In kuka duba sai irin na farkon, true false sai yi su ɗaya kan ɗaya maimakon a gefe da gefe. To by default matrix yana tafiya ne by column. In kana so ka juya shi ya zama by row, to sai ƙara by row is equal to true. To daga nan kuma sai array. To shi ma array ga misalinsa guda uku. Misali na farko A1 shi ne ce array 1 to 8. Wannan dim ɗin yana nufin dimension ne ga kuma vector. To bayani kaɗan daga ciki shine, na farko wannan misali na farkon numeric array ne. Misali na biyu shi ma numeric array ne. Misali na uku kuma character array ne. Numeric shi ne wanda yake dealing da numbers, character kuma wanda yake dealing da kalmomi ko kuma haruffa. To a duk lokacin da ka sa array, kun ga dama a baya mun yi maganar vector 1 dimension ne, shi kuma matrix 2 dimension ne, sannan array kuma zai iya zama sama da dimension guda biyu. To menene dimension ɗin? Misali kamar yadda muka yi misalai na vector, kawai lambobi ne ko kalmomi ko haruffa a layi ɗaya kawai. Amma a matrix mun fara samun 2 dimension, ana samun wani akan ɗaya wani akan ɗaya. To haka ma a array shi ma za mu samu wani kan ɗaya wani gefen ɗaya. Wato shi ne rows and columns, shi ne dimension kenan, ɗaya ya yi gefe ɗaya ya yi ƙasa ko sama. To idan muka kalli na farko, array ne wanda aka ce R ta ƙirƙire shi, ta yi amfani da nambobi daga ta 1 zuwa ta 8. Wannan dim ɗin ana nufin shi kuma dimension ne. To bayan ka ƙirƙiri array ɗin, sai kuma ka ƙirƙiri dimension ɗinsa. Kun ga da muka tashi batun dimension sai muka samu vector, wanda dama in ba ku manta ba a misalinmu na baya, ko in ce a jawabin da muka yi na baya a lecture da ta gabata game da vector, shi ne muke cewa shi a cikin data frame ko kuma a table kowane column vector ne. Waɗannan abubuwan muna faɗa muna maimaita su saboda su rika shiga kan wanda yake bibiya, amma zuwa gaba za a fahimta sosai, musamman kuma yawan maimaitawa da yakan sa hankalin mutum ya zo kai har kuma ya gane abin da ake nufi. To yanzu abin da wannan yake nufi, wannan 2 ɗin ta farko ana nufin array ne wanda zai zama kamar a siffar table. Na farko yana da column guda biyu, sannan yana da row guda biyu, sannan kuma yana da layer guda biyu. Shi ma layer daga baya za mu fahimce ta a hankali, amma shi layer kamar shafi ne. Misali feji na littafi, ka buɗe wannan fejin ka buɗe wannan fejin. Idan bayanin bai fito sosai ba, in mun ci gaba da mu'amalantar R za mu fahimce shi. Sai misali na biyu, kun ga wannan na farkon 3 dimension ne, tun daga row ga column ga kuma layer. Amma wannan misali na biyu shi kuma 2 dimension ne, row ne da column kaɗai. Shi kuma nambobi zai sa guda daga 1 zuwa 6, sannan ya sa masa dimension na column guda biyu da row guda 3. Sai ya sanya waɗannan nambobin a cikinsa, kamar da yadda muka yi misalin wancan na matrix a baya. Ga shi duka muna sa a comment saboda a ƙara fahimta. To bisa shawara, wanda da yake bibiya ya rika sanya comment ɗin, saboda idan kana yin abu a sabo akwai abin da za ka manta, amma in ka sa comment duk lokacin da ka zo ka bibiyi code ɗinka, to ba zai maka wahalar fahimta ba, ko wani abin ka manta za ka ji sauƙin tunawa. To sai misali na uku, array number 3. Shi array number 3 ɗin nan shi ya ƙunshi character ne, haruffa ne, A, B, C, D. Sai muka ce to shi kuma array ɗin yana da column guda biyu da row guda biyu
da kuma layer guda ɗaya. Dukka wa'innan idan mun yi running ɗinsu za mu ga abin da suke nufi, za mu ga abin da layer biyu take nufi da wanda layer ɗaya take nufi da wadda wannan 2 ɗin da wannan da wanda wannan da wannan suke nufi. To yanzu abin da za mu yi, bari mu yi running ɗinsu gaba ɗaya. To mun yi running ɗinsu gaba ɗaya. Akwai wani bayani mai muhimmanci da nake so na yi game da running ɗin code da yawa. Wani lokacin idan kana running ɗin code da yawa, musamman kuma idan kana haɗawa da comment, to wataran zai iya baka error, sai ya ce layi kaza ya yi containing wani abu, na manta sunan error ɗin da suke faɗi. To in ka duba ka ga code ɗinka komai da komai lafiya lau, to kawai an tattara abubuwa ne da yawa wajen running. To in ya so sai ka zo ka cire comment, sai ka riƙa highlighting ɗin iya layuka na code ɗinka, executable code ɗinka kana running ɗinsu ba tare da comment ba, za ka ga yayi. To yanzu mun shigar da su in mun duba console, example 1 ya shiga lami lafiya, example 2 haka, example 3 shi ba haka. Dukkan sun shiga. To yanzu ina so za mu yi printing ɗinsu don mu ga yadda suke. Shi ma bari mu zo mu kwafi wannan print ɗin namu guda 3, maimakon mu ta rubutawa za mu kwafa. To in mun zo za mu canza me da me za mu yi printing, array 1, array 2, array 3. Shi su ma za mu haɗu mu yi running. Bari wannan za mu riƙa running ɗinsu ɗaya bayan ɗaya, saboda kowanne mu ga yadda result ɗinsa yake fita shi kaɗai a ƙashin kansa. Yanzu za mu yi running ɗin array 1, wanda shi ne yake da 2 column, 2 row da kuma 2 layers, kuma numbers 1 to 8. Run. Bayan mun yi running, kun ga abin da ya bamu. Wannan 2 layers ɗin su ne wa'innan. Da ya fitar da nambobin 1 to 8, da ya tashi fidda su cikin layers guda biyu, to shi ne sai ya raba su haka. Sai ya yi 1, 2, 3, 4 a layer 1. Ga 1, wannan shi ne layer 1. Sai kuma ya 5, 6, 7, 8 a cikin second layer ɗin. To wannan shi ne abin da 2 layers yake nufi. Zai fitar da su kamar a cikin matrix guda biyu, ko kuma ka ce a cikin table guda biyu. Yanzu bari mu yi running ɗin na biyu. In za mu yi running ɗin na biyu, shi kuma yana da, ba a ambata masa kowace layer ba, don haka kenan layer ɗaya ce, kuma nambobi ne 1 to 6. Sannan column guda biyu, column guda biyu, row guda 3. Za mu yi printing ɗinsa. To kun ga yadda yake. Okay, sorry, akwai wannan shine row, wannan shine column. To kun ga mun samu column guda 3 da kuma row guda 2. Sai kuma na ƙarshen mu shine A3, wato array 3. Za mu yi running ɗinsa. Shi kuma kun ga yadda yake. To yanzu bambancin mai layer 1 kamar yadda aka sa a nan, da kuma wannan wanda ba a sa layer ba, duka ɗaya ne, amma bambancin kawai shi ne, shi wannan tun da an yi indicating layer ɗin zai zo rubuta layer guda ɗaya a sama. Kuma idan da za a yi shi ba tare da an rubuta layer ɗin ba, misali yanzu mun cire layer a nan wurin, mu yi executing ɗinsa, sai ko mu zo mu yi running. Da za ga ya ba da the same result ba tare da layer ba. A nan the same result ya sa layer 1. A nan kuma the same result ba tare da ya sa kowace layer ba, saboda a nan ba mu sa masa layer ba. Bari mu mai da shi yadda yake. To wannan a taƙaice kenan game da vector da matrix da kuma array. Sai a lecture na gaba kuma za mu ɗauki list da data frame da factor.